Nigeria dan sarkin gabas nake so shugaban kasa ba farawa ko kaza ba ni halon farai kan wande mun amince yau Nigeria dan sarkin gabas nake so shugaban kasa ba farawa mu kaza ba mai halon kwarai kan wande mun amince yau Nigeria dan sarkin gabas nake so shugaban kasa ba farawa mu kaza ba mai halon kwarai mu kan wande mun amince yau Nigeria dan sarkin gabas nake so shugaban kasa ba farawa mu kaza ba mai halon kwarai Ni da farin sunan makaddari na sarkin da ke iya Ni da farin sunan makaddari na sarkin da ke iya Zuri jalalu gwani shi yake da mulki kuma shi yake rabawa Wanda daga gani yau a bisa mulki dan waka zamtuna Sai da rafi ya so kuma ya kaddara dan shine yake azaha Shugaban kasa ya Allah kaddara dan sarkin gabas ya zamto mana shugaban kasa mu kan wande mun amince yau Nigeria dan sarkin gabas nake so shugaban kasa ba farawa mu kaza ba Rabba karat martaba da yarda Allah da salatinka Rabba karat martaba da yarda Allah da salatinka Shugaban kasa wurin manzon da kai kira Isra'i cikin nufinka Shugaban Mustafa wan Khadija tu mai asalin da bai da tamka Shugaban kasa sahabi ya Allah masu zinka shugaban kasa sannan har da auliya ku Allah cikin nufina dan gidan kwarai kan wande mun amince yau Nigeria dan sarkin gabas nake so shugaban kasa ba farawa mu kaza ba mai halin assalamu alaikum maza da mata manya da kankanan ku Assalamu alaikum maza da mata manya da kankanan ku Shugaban kasa wado na Kano ta da batun bingiwa ina kiran ku Shugaban kasa zakin taimako uban talakawa yana jiran ku Shugaban kasa zai kauda azaluman da ba sa san gyara lamuran ku Shugaban kasa dan aka mita addu'a dan sarkin gabas ya zamto mana shugaban kasa mu kan wande mun amince yau Nigeria dan sarkin gabas nake so shugaban kasa ba farawa mu kaza ba mai halin ba farawa tabbal abun rukuni na yabbalan muransa shugaban ba farawa tabbal abun rukuni na yabbalan